Barkanmu da wannan lokaci. A yau 3 ga watan Jun 2026 ga labarai da suke fitowa daga fage na transfer. Liverpool ta shiga sahun Manchester United, Arsenal da PSG wajen zawarcin ɗan wasa Matheus Fernandes bayan da West Ham ta sanar da ɗan wasan tsakiyar zai iya barin ƙungiyar a wannan kaka. An san dai ɗan wasa ne mai kyau wanda a wasan da suka buga Arsenal ya taka rawar gani, kuma ɗan wasa ne matashi wanda shekarunsa ba su wuce 21 ba zuwa 22. West Ham kuma suna shirin sayar da shi bayan faɗawa daga gasar Premier League, wato suka koma relegation, kuma ta nemi kuɗi kusan miliyan 80, euro miliyan 80. Wannan kuɗi ne da yawa, kuma ɗan wasan yana da kwantiragi kusan shekaru 2 masu zuwa, wanda har yanzu yana ɗaya daga cikin matasan 'yan wasa da ake nema sosai a Turai. Kuma wannan labari Team Talk ne suka rawaito shi. Har ila yau labari na biyu, Rashford yana ƙara samun gagarumar sha'awa daga Newcastle, kuma wanda yake duba yiwuwar kuma barinsa Barcelona tun bayan da ya gaza samun wuri, kuma suka gaza sayen shi akan euro miliyan 26. kuma su Newcastle din suna ci gaba da neman shi tun bayan tafiyar Anthony Gordon. Kowa ya san dan wasa ne mai kyau wanda ya je Barcelona a kwanan nan. Har ila yau Barcelona tana kokari ta ga ta samu yarjejeniya ta dindindin akan shi dan wasa Rashford din. Idan ya amince zai rage kuɗi, kuma za a rage farashin da ake siyan sa. Har ila yau kuma idan muka duba za mu ga Manchester City da Chelsea suna sha'awar dan wasan gefe na Juventus, wato Andre Cambiaso. Dan wasa ne wanda yake buga gurbi na lamba 3, wato idan ana 3-4-2 din nan, akwai irin dan wasa da zaka suna buga gefe kamar bangaren lamba 3, amma wanda zaka iya ganin shi lamba 3 ne amma na tsakiya. Har ila yau wannan labarin La Gazzetta dello Sport su ne suka saki wannan labarin. Har ila yau kuma za a ga Atletico Madrid na kokarin kawo Victor Osimhen tun bayan da Julian Alvarez yake kokarin barin kungiyar. So idan ya bar kungiyar suna so za su kawo Osimhen, dan asalin kasar Najeriya, dan kungiyar Galatasaray da take Turkey, akan euro miliyan 75 suka sa suna neman shi. Sannan kuma Arsenal tana ci gaba da kokarin sayen 'yan bal wanda suke buga gurbi na lamba 2, wato right back, wanda idan sun siya suna so daga cikin 'yan wasan nan da suke so za su siya akwai Ivan Fresneda, wanda idan ya zo suna so zai mai gurbin